Bayan tsawon lokaci kenan da Maryam Yahaya ta kwashe tana jinya. To a yau dai gashi Allah ya ba Maryam Yahaya lafiya kamar yadda kuke gani. Maryam Yahaya dai ta kasance tana fama da cutar ko a ce typhoid da dai sauransu. Yanda wasu kuma suke tunanin kamar an yi wa Maryam Yahaya wani asiri ne ko wani surkulle. To hakan dai Allah ya ba wannan baiwar Allah lafiya. Domin kuwa yanzu tana tare da 'yan uwanta kuma tana walwala kamar sauran mutane. Sai dai kawai yanayin jiki ne da za ku gani idan kamar yadda ku gani a hoton. Kwaɗan ƙaramin bidiyon da muka saka muku to Maryam Yahaya ce a lokacin da ta samu lafiya. To kun san komai dai sai a hankali jiki yakan dawo. A baya dai mutane na ta cece ku ce akan rashin lafiyar na Maryam Yahaya, da wasu ke cewa wai asiri ne aka yi mata. To amma dai abin ba haka yake ba, tun da bayan da 'yan uwanta suka fito suka yi bayanin gaskiyar abin da yake faruwa da wannan baiwar Allah. Don haka muke addu'ar Allah ya ƙara wannan mata lafiya da kuma sauran marasa lafiya gida da asibiti. Ku huta lafiya.